Me kike faɗa? An yi. Me kike cewa? Cewa ne wata na wacce za ta ganka a comment section ta ce tana so ga ka mummuna. Komai tabarkalla masha Allah. Wai gashin da kake ce tabarkalla masha Allah, kaga inda yake kuwa? Ba zan rufe su mata saboda ki. Sabida wa? Saboda ki. Sabida me? Saboda na fi ki suma. Kamar ya kafi ni suma. Bakin cikin ki kenan? Kun ji shi wai bakin ciki na kenan mai? Na fi da suma wallahi shi yasa. Ba wani. Saboda yanzu. Ba wani. Dan ba na iya suna da yawa yanzu sai yanzu. Ba wani dan na sa hijabi ne kun gan suman nawa saboda shi ma yace yana so na ai. Saboda suma? Eh. Ai saboda gashi kace kana. A tattare da ni me ya fara burge ki? Ba suma ba? Ba wani. Kai kuma da ka ganna a hanya mai kace kana so. Kuna fa da yawa kamar litan fiye wata kin gani? Amma ai muna da yawan sai ka ganni kace kana so saboda ni gashi na yayi yawa. Lokacin gani ne bana yi sosai. Ba wani gani ne ba ka yi sai da ka zo a bakin kofan gidanmu ka kalle ni ka ƙara kallo na tun ka ce kai. To amma lokacin ai an yunwace nake kuma kisa ana ma mutum uzuri idan yana jin yunwa. An yunwace nake. Ba wani yunwan da kake. Da na ci abinci na dawo hayyaci na yanzu kin ga ƙarya na ne lokacin ƙarya nake miki yaudara ke nake shikenan. Oh, yaudara na kake yi. Haka kace? Haka kace? To kin ce ba za ki aure na sai. Haka kace? Ake sa akwai wasu ko? Ba wasa nake mi. A wasa kake da Allah. Auren ai ke ba wani hayya sai mun auren ne wallahi. Ko su zo ko kar ku zo. Aure ya zafin mai aure. Me gudu ma ku. Kai. Ko ku yi sa mana gudu ba comment section mu yi aure ko wallahi tallahi mu fusata. Kamar yara su fusata. Ko mu fusata ba. Kai. In comment section.